wato shahararren mawaƙi Nura M Inuwa kenan a cikin waƙarsa wacce yi ta Naija wato ta Nijar wacce yi ta Dashimu. Mai saurare Nura M Inuwa ka saurara a cikin waƙarsa, saboda haka na tabbatar wannan waƙa ta ƙayatu duk da dai Nura M Inuwa wata ƙasar yewa waƙa. Na tabbatar kai ɗan Najeriya dole kai farin ciki domin Nijar Najeriya du abu ɗaya ne. Saboda haka ku kasance cikin shiri domin samun fitattun waƙoƙin Nura M Inuwa a kowane lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu ne za mu saka muku abubuwan da ya kamata a gaba, amma ina mai roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing idan wannan shine farkon kasancewarka a tashar mu, sannan ka daure ka danna alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. Ya kai mai saurare kada ka manta Nura M Inuwa fa fitaccen mawaƙi ne wanda ya sha bamban da sauran mawaƙan da suke trending a Najeriya. Saboda haka mai saurare kada ka manta ka daure ka danna mana like a cikin wannan bidiyo idan wannan bidiyo namu ya burge ka. Kada ka manta ka daure kai mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin wannan shiri na mai albarka. Dan a daure a dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku.